Barka da zuwa aljannar duniya TV. Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel. A yau za mu ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya. Tuna baya shine roƙo. Tuna baya kashi na 4. Da daddare Bello ɗan gidan Waziri ya zo duba gwaggona, shi da abokinsa sun shigo har cikin gida. Shi da abokin nasa mai suna Muhammad ya gaishe da mutanen gidan, sannan aka raka shi ɗakin gwaggo ya duba ta, ya cika su da alkhairi, tana ta godiya. Daga nan ɗakin innata suka shiga, nan ma ta yi masa godiya, ya ajiye mata kuɗi mai yawa, ta ce an gode mamman, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ta yi sauri ta ce, ashe abokin naka ne mamman ko? Suka yi dariya. Mama, aini ma mamman ɗin ne, a can Jos Muhammad nake, ainihin sunan Muhammad Bello. Ta jinjina girman sunan, ta sa masa albarka, ta ce, ka dinga haƙuri da Atini, sai a hankali za ku saba. Ta ce tsoronka take, kuma dama dai halinta wani iri ne. Daga ita sai gwaggon nata halinta daban yake. Kai ya ɗaga mata game da dukar da kan nashi cikin kunya. Muhammad ɗin ne ya amsa, to mama. Suna fita tana ƙwalla min kira, ta ce in ɗau kuɗin nan in mayar mai, ba za ta amsa ba kuma ta siga rashin ɗa'a zan yi masa hakan ba. A ɗan filin da ya zama zauren mu, a nan yake jingine suke jikin buhunan kalwa, ba su koda mu da warin kalwar ba. Na risina na gaida abokin da alama mai barkwanci ne, ya ce na ƙin amsa a tuni, ya za ki gaida Muhammad Jos baki fara gaida Muhammad Ƙaraye ba, bayan a dalilin shi kika gani. Na yi shiru, kai na sadde a ƙasa ina ɗan murmushi. A tuni kuma sai aka dawo da ajiya, mai ita bai ce a kawo ba. Kin kyauta kenan? Da ƙyar cikin siriyar muryata na ce, wani ajiya kuma? Rigar sanyin ɗan Ƙaraye mana. Wani ɗan Ƙaraye kuma kake magana a kai? Au, baki san shi ba? Da na san shi ai ba zan tambaye ka ba. To ɗago, dubanni nan na ce miki in nuna miki ɗan Ƙaraye. Kamar wata doluwa, wai sai na dube shi, har ga Allah ni da zuciyata ɗaya nake magana. Ashe tuni har ya canza waje. Sai muka haɗa ido da Bellan da ke rikita ni. Idanuwan shi limsassu ne kuma manya tamkar nawa. Bakin zanen idon shi har wani kyalli yake na musamman cikin hikimomin ubangijin halitta. Wani irin kallo ne da shi mai jan hankali da ban sha'awa. Ban iya na ɗauke ƙwayar idanuna ba. Kazalika shi ɗan Ƙaraye ya yi ƙoƙari sosai wajen sarƙe ƙwayar idanunmu, sarƙewa mai ban mamaki. Ke da gani kin san ya saba yi wa mata, ba ni ce ta farkon ba. Kallon da ko kin ki Allah dole ki faɗa a tafkin ƙaunar shi. Ni na ga Bello mai kyau ne, amma ba wannan ne ya razana ni ba. Tsabar kwarjini da cikar zati, in garman namiji ne ta ko'ina. Bello Waziri bai da makusa, dogo ne hakika, mai ginannen ƙaƙƙarfan jiki, ga wani lafiyayyen saje da ya aje tun daga gefen kunnuwansa har zagayayyen lafiyayyen bakin shi. Leɓɓa gare shi masu sulɓi da sheƙi, baƙaƙe sidik. Shi ba fari ba, shi ba baki ba, gashi nan dai ruwan ƙasa mai ɗauka ido. Sanye yake da jabba, kayan sarauta, kufta da wando, wani rantsatsen yadi ruwan madara. Wani irin buɗaɗɗen takalmi ne a ƙafarsa, wanda ya tona asirin lafiyayyun yatsun shi da sulluɓe biyar ƙafar shi, tamkar bai taka ƙasa ba. Gashin kansa baki wuluk sai sheƙi yake, kazalika baƙar darar da ke kan shi ita ma sai kyalle take. Gassinta na reto a wuyansa, ta ko'ina na san Bello ba tsara na bane, ko da yake ni ma wai ina da kyau, in ji gwaggona, haka ba ta taɓa cewa. Oho, tafin Muhammad har tsakar kanmu gaba ɗaya muka juyo muka dube shi, idanuwanmu jazir. So kenan ke aiki a tsakaninmu. Dan Jos ya ce, a'a Atini, daga cewa ki dube ni in nuna miki ɗan Ƙaraye sai ki dalmiya gaba ɗaya. Ya dace in kauce haka nan, dan naga ɗan Ƙaraye bai son faɗin son a gabana. To, an ce dai kallo in ya wuce ɗaya ko biyu haramun ne, na bar ku haka nan. Bello bin shi yake da ido kamar ya ga mahaukaci sabon kamu, ya ce, a tunina na aiko miki da saƙo kika ce a maido min kayana dan sun yi kaɗan, ko dan har yanzu kina jin tsorona ne?
Na ɗan harare shi ƙasa-ƙasa. Na ji ne daga bakin da ba zai min ƙarya ba. Ni wallahi ba na tsoronka, da ina tsoronka. Da ashe da bara mazagin ubana da aka yi ba. Ya murmushi a karo na biyu. To tunda baki tsorona kuma kina son in yarda baki tsoron, shin yaya sunana? Dan ƙaraye mana. Aikin ji tsoron kenan. Wannan ba sunana bane, dan ko ke kanki ai ƙaraye ce, amma ai Atina ce. Dan haka ya sunana? Na manta. Ya sake murmusawa, ya kashe zancen ta hanyar risinawa, ya tura min jakar ɗazu zuwa gabana. Atine, ba a mai da hannun kyauta baya, don haka kada in ƙara baki abu ki maido mani da shi. Kin ji? Ya ɗan fiddo ido, na ƙara tsorata, don haka ya saki, ya koma zolaya. Kyauta yana ƙara danƙon ƙauna, ba na yi wa kowa kyauta sai wanda yake so special a gare ni, sai dai sadaka. Na fahimci baki iya karatu ba, don haka ki ba Awwal ya karanta miki abin da na rubuta. Doguwar wasiƙa ce, akwai hotuna na a ciki, don ki ƙare min kallo. Ko akwai wani abu wanda yake wani naƙasu a tare da ni, don na gane har yanzu ana so ana cillawa kasuwa ne. Zan koma Jos, ba zan dawo ba sai da kayan aurenmu, amma a tuni ba zan samu koda gaisuwa ta mutunci daga matar da nake so da aure ba, daga atinan da ta sa na auren da ban shirya ba. Wani tattausan murmushi ne ya sabice mani, wai na sa shi auren da bai shirya ba. Me shirin bayan suna da kuɗi, suna da mahalli mai tsafta? Oho masa. Me zan ce maka to? Ina son ka Muhammad Bello. Na yi hanzarin kai tafuka na rufe bakina cike da matsananciyar kunya, ina girgiza kai alamun a'a ban da wannan. Ji ne ya matso gabana, na ƙara ruɗewa da daɗin ƙamshinsa, kwarjinin shi, jinin mulkin shi da cikar zatin shi sun mani mayafi. Na rufe ido da ƙarfi, tattausan yatsun shi ya sa ya ɗago haɓana, ya dube ni sosai da murmushi. Kada ki tsorata, child, ke yar shilana ce. A tuni ba abin da zan miki illa rainonki zan yi har sai kin zama kaza. Sannan ko me ya tuna sai sauran toshe bakin shi ya mai da hannuwan shi aljihu. Ba zai wuce tunanin a tunan ita yarinya ba ce karama kuma yar ƙauyensu ba. Da ƙyar in ba ƙara tsoron shi za ta ji ba in ya faɗi abin da ke bakin shi. Ƙila hakan shi ne yasa shi yin shiru. A duk sanda yake tare da yarinya, mance shekarun da yake rayuwar barikin Jos ba ɗaya take da ƙauyen ƙaraye ba. I'm sorry Atine, yi haƙuri, na tsorata ki, wasa nake miki. Kai ɗan Jos, Muhammad ya shigo, mu je ko? Ina fatan an sayi bakin. Atine, me zaki bani in kai tsaraba can Bakuru wajen innana? Na dube shi a sanyaye, ba ni da komai Muhammad sai daddawa da muke da kalwar babanmu, sai kuma citta, masoro, kanamfari, citta mai kwaya, barkono da zogale. Ban sani ba ko innar taka za ta so su. Sosai kuwa, dan innata ba ta girki sai da kayan kamshin da kika ambata. Hakanan ma abociyar cin zogale ce da yin miyarsa. Wallahi kin ji na rantse, ko dan karaye? Ya tsaki ya soma tafiya yana cewa, kai dai surutunka Muhammad ya yi yawa wallahi. It's too much. Talkative soldier. Try to remember always. Atine is too young. Na juya ina kunkuni na shiga ɗakin amarya. Kai ni amarya yau Allah ya haɗa ni da mai kwaɗayin tsiya. Wai lallai sai na bashi tsaraba. Gashi ya gallabe ni. Ko me zai da 'yan shirgin ƙauyen mu? Ohu masa. Yanzu haka ma zubdawa kila zai a lambu. Ta ce ke kuma marwaciya ba? Da mai rowa ai gwara mai kwaɗayi. Da ƙyar ma in akwai masuran. Ke da ki haɗa kawai ki bashi. Son ki suke yi, mai son ka kuwa ai ya gama maka komai. Ko ya ɗauka ko ya zubar, ai duk shi ta shafa. Ina jin tashin motar su na kinkimo jaka na nufi ɗakin gwaggo. Gwaggo ta yi murmushi. Har an so mace ko toshi? Na yi dariya. Ni ban ma iya buɗewa ba, bari Sani ya shigo. Dan halak ɗin bai rufe bakina ba, na ji gyaran murya shi yana surutun su na yan bal. Ya shigo ce, iye, a firwar yarinyar nan da farin goshi take. A'a, su a firwa yau an aje tarihi. Gwaggo ta kwaɗa mai maficin da ke hannunta. Yana dariya sai kuma ya kicin ya soma kiciniyar ƙauyencinsa. Shi ma dai da ƙyar ya buɗe akwatin har wani ƙarfen da ake turawa take da shi. Ga tayoyi ƙanana sai ka ce wata mota. Trolley. Tura min atamfofi ne Ingila, sunanta inji gwaggo har tura mai 3, sai wasu irin dogayen riguna masu kyau baka, ruwa hanta da ruwan hoda da aka yi su da wani irin yadi mai santsi. Ɗaya hula ce makale, ragowar biyan mayafai ne da su, sai wasu lesussuka masu taushi waɗanda daga ganinsu zaka kimanta tsadarsu. Kore kalar lemun tsami da aka yi wa yarfin fararen fulawoyi da ja mai ratsin baki.
Takalma ƙafa biyu marasa dunduniya haɗe suke da jankunkunansu masu firgitarwa. Ban san abin da yake rubuce a jiki ba. Na zare wasiƙar da wani sukun biyan abu kamar littafi wanda na fahimci hotuna ne a ciki. Ban bari Sani ya buɗe su gwaggon sun gani ba don kunyata nake ji sosai. A yau har da takardun kuɗi ba mu ƙirga ba. Na ce ba zan taɓa komi a ciki ba tunda baba ya hana, ba mu san abin da yake hangowa ba. Sai hotunan sai takardar su kaɗai na ɗauka. Can uwar ɗakin amarya na shige, duk suna tsakar gida suna hira. Tun jiya na lura Atika ba ta gidan. Inna ta ce wai ta tafi gidan ƙanwarta Tani wadda ta haihuwar fari, sai bayan 40 kuma za ta dawo. Ni kan daga ji na san ƙarya ne, mai Atina za ta yi wa mai haihuwar fari. Oho, su suka sani. Na buɗe abin nan mai kama da littafi wato album, ba komai bane a ciki sai hotuna da alama babu wanda aka ɗauka a cikin ƙaraye sai ko can wajen ƙarshe tare da Muhammad a fadar mai martaba sarkin ƙaraye. Ya tura zungurariyar wasiƙa a can ƙasan hotunan. Komai ya fito hannun Bello ƙamshi ɗaya yake. Na rasa dalili. Na fiddo takardar na rika jujjuya ta a hannuna cike da matuƙar son sanin abin da ta kunsa. A yau ne na yi dakacin ina ma na je makarantar boko da fawai ni zan karanta kyawawan rubutun nan da ke cikin takardar nan na fahimta kuma. Shi ne ce in ba Awwal ya karanta mini, kai amma ya gama da ni, ba zan ba shi ba, illa in ba Awwal ɗin ya koya min har na iya kana in karanta da kaina. Na farke wasiƙar, doguwar takarda ce da aka yarfawa rubutun gwanaye a fannin boko. Na ci gaba da juya ta a hannuna gabanta da bayanta. Shin me ya hana baba ya sanya mu a makarantar nan ne don Allah? Ido na ci ko taf da kwalla. Na tattara na ɓoye, na koma ɗakin gwaggona, na kwanta ne lamo a bayanta. Na ji jikinta zafi ɗau. Na ce, gwaggo jikinki zafi. To ya zan yi Atine? Jiki da jini ai dole ne. Ta yi shiru zuwa can ta ce, Atine, na yi ma Allah godiya, ina kan yi masa ma da ya haɗa ki da miji irin wanda nake miki addu'a samu tun zuwan ki duniya, wato miji na gari mai ƙaunaki tsakani ga Allah. Babu yadda za a yi Bello ya zo gare ki, sai dai kuma tun daren da na fara samun sauƙi ne miki istikara ta ƙwarai. Abin da na gani wai mijinki yana nesa, gashi kuma na ga Bello da gaske ki. Allah shine masanin gaibu. Dan zancen nan da nake miki yanzu, waziri na shirin turawa mai martaba zancen aure, duk da nauyin shi da yake ji na kin amince Bello da auren Fatima ɗiyan mai martaba ɗin. Abin da nake so da ke Atine, kada ki bari wata baraka ta bullo daga gare ki, domin yanzu mahassada sun sa ki gaba. Dama auren irin su Bello sai mai gagarumar sa'a kuma jaruma. Ki zama jaruma Atine, ki jure rayuwar da duk kika tsinci kanki a nan gaba, mai daɗi ko akasin haka. Ina ji a jikina rayuwarki Atine mai wahala ce daga farko, mai daɗi daga ƙarshe. Atine, cikin kowane irin hali kada ki butulcewa Atika, kada ki guje ta, kuma kada ki cuce ta Atine. Rayuwar talaka gaba ɗaya cikin wahala take. Cikin kowace irin ɗaukaka da kika samu kanki a duniya, kada ki ɓoye babanki mai kalwa ne, da arzikin kalwar kika ci kika rayu har kika kawo matsayin da duk kike. Kada ki taɓa barin abin da za ki iya yau ki ce sai gobe, hakan shi ke kawo rabon wani. Yau naki ne, gobe na waninki ne. A duk abin da za ki Atine, ki zama mai ƙarfi kuma mai gaskiya. Gaskiya da ƙarfi su ne kyawawan sutura talaka. Kada ki karɓi alfarma, sai dai taimako a inda ya dace. Ki guji duk wani abu da zai sa ki jin kunyar mutane. Gara ki mutu da ki bar abin kunya. Ki zama mace ta gari a gidan aure, wadda za ta taimaka wa mijinta da ƙarfinta, lafiyarta da aljihunta ko da yana da shi. Sirrin ya mace a gidan aure su ne girki, kyakkyawar raino, tsafta da kamun kai. Atine, ki kula da kanki, kwanta ki bacci haka. Allah ya ba mu alkhairi. To amma na kasa yin baccin illa ƙara mannewa a jikinta. Maganganunta ke yawo da juyi a kwanyata. Sai tsakar dare na samu na ɗan iya baccin. Na farka ana kiran sallah asubahi. Na tashi gwaggona ta miƙe, muka zaga, muka yi alwala, muka je muka yi jam'i a ɗakin baba. Tun da ya raka a farko gwaggwa ba ta ɗago ba. Na kaddara hakan da cewa addu'a take yi doguwa har muka sallame, ba wanda ya kula, domin dai ta saba nisan kiwo a sujjada. Gari ya soma wayewa, alfajir ya keto, gwaggona tana duke cikin sujjadarta. Amarya ce ta sha jinin jikinta cewa ba lafiya ba, domin gwaggo raka'a ɗaya ta yi.
yaya za a yi ta katse jam'i haka kawai. Sai ta kai hannu ta dafo Gwaggo kamar jira take wani abu ya shafe ta, sai ta kwanto sharaf tsakiyar ɗakin. Kwanaki 3 muna amsar ta'aziyar Gwaggo, a kullum ƙa'ida ne sai an kawo abinci lafiyayye a cikin fanteku safe rana dare daga Waziri. Ta ranar rasuwar aka yi wa Gwaggo sallah. Waziri, matan shi da 'ya'yan shi duka masu aure da marasa aure, kwansu da kwarkwatarsu sun zo mana ta'aziyya. Dukansu sukan ce Bello ya ce a isar da sakon ta'aziyar shi, yana zana jarabawa ƙarshe ne da ya ƙare zai zo. Bayan share makoki da kwana 5 muka ga inna na sauke kwallayenta da bamba, almajirai na fitar mata da su. Duk matan gidan ita kaɗai ce mai jere. Ta ce da baba wai bikin ɗiyar aminiyarta Jummai ne ya tashi za ta yi mata gudunmawa. Inna sarkin rowa da ko auren ƙanwarta da suke ciki ɗaya wato Tani bata bada ko sisi ba, ita ce mai sauke kwallaye domin auren 'yar aminiya. Shi kan baba mun lura kwanan nan wani 'yar tsoro ne ke tsakanin shi da inna. Komai ta faɗi jiki na rawa zai amsa. Wani abin mamaki har aka yi rasuwan nan aka share makoki babu Atika ba labarinta, amma ban ji baba ya ce komai ba. Kwanaki 2 bayan haka ta kulle ɗakinta ta tafi, bata ko ce mana ga ranar da take sa ran dawowa ba. Awwal ya shiga shekarar shi ta ƙarshe a sakandare, shi kuma Sani dama tuni ya daina. Rabi'u ya shiga babbar sakandare aji 1. Awwal ya zo yana gaya wa baba an ce duk mai son shiga jami'a dole sai ya sayi wani fim wai shi jam ya cike, kuma naira 1,500 ake sai da shi. Hankalin baba ya tashi ainin, ko jarin kalwa gaba ɗaya za a haɗa bai fi naira 2,000 ba. Gashi yana son Awwal da karatun nan kwarai da gaske, dan ba ƙarama amfana muke da shi ba. Ko wasiƙa aka kawo wa ɗayanmu shine mai karantawa, shine mai faɗin tsarin shan magani yadda likita ya faɗi. Rashin lafiyar Gwaggo da kai ta asibitin birni, Awwal ne ya yi wa likita bayanin abin da ke damun Gwaggo kasancewar shi Bayarabe. Haka a asibitin Larabawa da Bello ya mai da su duka Awwal ne ke faɗa wa sisters malaman asibiti kenan abin da Gwaggo ke cewa. Na kawo shawarar a fidda sauran kayan kullun Gwaggo kasuwa a saida, tun bayan rasuwarta babu wanda ya ƙara zuwa siya. Baba ya yarda da shawarata, can kuma ya tunani ya ce kaya na magada ne, rabawa za a yi a basu. Allah ne gatanmu, ya kuma dogara gare shi, ya san ba zai bar shi ya taɓe ba. A satin Atika suka dawo a tare, kai da ganin su ka san cike suke da farin cikin wani abu. Atika ta daina kula mu kwata-kwata, abinda za mu ci wannan kansa nema yake gagare mu, domin kasuwar Kalwa ta ƙara wulaƙanta a daidai wannan lokacin da kan jama'ar karkara ke ƙara wayewa da sana'o'i masu gwaɓi. Amma duk da haka baba bai taɓa cewa a taɓa kayan Bello ba. Ko mai yasa? Wallahi oho. Ina tsaye ina sirfan ɗan ragowar dawa da ta rage mana zami tuwon dare. Sallama Hajjiya Talatu muka ji, ni na amsa mata. Na san baiwa gidan mai martaba ce, mai ji da kanta, amma tasu ta zo ɗaya da amarya wato innata. Takan ɗan zago lokaci zuwa lokaci su gaisa. Ta ce Saude ce a ciki ko Lami? Na ce duk suna nan. Ban san me ya kawo ta ba. Bayan tafiyarta amarya ta je ta gaya wa baba. Kira mu ya gabaki ɗayanmu, ya dubi inna da Atika ya ce tunda Atika ta kasa fidda wani cikin manemanta, kafin Allah ya fidda wani za ta je yin wanke-wanke gidan ɗan mai martaba da yake aiki a Abuja. Za a biya mu kuɗi kimanin naira na gugan naira har naira 10,000 a kowane wata. Ko na wata ɗaya muka karɓa ai mun warke. Ga auren Atine da ke tafe, wanke-wanken nan shine rufin asirinmu. Ni da ma na san na yi rashin mata kuma matallafiya Indo Aisha, don haka ku tallafa mani. Lami ki bar Atika ta je wanke-wanken nan ko na wata ɗaya ne. Inda ta shiga keta wata irin dariya mai ban haushi ta ce wanke-wanke fa ka ce? Allah ya sauke Atika ta je muku bara. Kuna zaune ta yi aiki da ƙarfinta da lafiyarta don ta amfane ku, ko in ce don amfanin ku? Ba ka tura Sani kwadago ko makaranta Awwalu dole ce? Kai da baka yi karatun ba, me ya same ka a rayuwa? Ga kanan da ranka da lafiyar ka daram ina ce. Atine yar gata mai aure gidan Wazirawa. Me kuwa zai hana ai wanke-wanke domin hidimar aurenta? Tana zaune ita ga hakima, kura da shan bugu wato gardi da kwashe kuɗi ko? To Atika tashi maza mu tafi taron nan ba namu bane wallahi. Suka tsallake mu suka wuce.
Baba sun koyar da kai saboda kunya abin da inna ta yi mishi a gabanmu. Shi ko Awwal tsananin ɓacin rai ne ya sa shi ce, Baba ni za ni in je in yi kwadagon, ko kwadagon laifi ne, ko talauci abin kunya ne? Baba. Baba ya ce, a'a Awwal, ka kyale ni in yi tunani, mutuncin auren ƙanwarku za ka diba, bai kamata a ce yayyinta manya da za a karɓi aurenta a hannunsu sun tafi kwadago cikin tasha ba. Ƙarshen tsiya kenan. Abin da ya ɗaure min kai maganganun Lami, ina Atikar ta yi miji har ta zartar da hukunci kan gaban kanta ba da yawuna ba. Sallaman yaro a zaure ya ce, wai yallaɓe Bello ya zo baba gaisuwa. Baba miƙe tsaye ya ce, Sani ya je ya gaya mishi idan ya zo ya daina aiki ya shigo kansa tsaye, nan gidansu ne. Ni da amarya muka nufi ɗaki, ko ta tafas sauke amarya bata tofa a zancen nan ba. Ina jiyo ƙamshin raina ya fari tas, duk wani ɓaci rai da ke damuna na ji ya yaye. Daga ɗakin amarya na hango Inna da Atika sun fito a hanzarce riƙe da ƙoƙo. Ta bi ƙofar ɗakin baba ta yayyafa, ta bi har soro ta yayyafa. Ita kuma Atika garwashi ta ɗebo a murhu ta zuba wani turare mara daɗin ƙamshi tamkar na 'yan bori, ga bala'in hawa kai. Ita kanta amarya na lura hankalinta na kansu. Ina gani tana marmasa addu'a a bakinta. Ta miƙe ta dawo jikina, ta kama yatsun hannuna na dama da hagu ta ce, rufe idonki. Ban san me take tofa min, na ji duk jikina ya yi kwari gadagar tamkar na sha daga. Ta yi shige wata ɗaki, na hango fitowar Bello ya ƙara girma, ya ƙara kyau da ilhama. Sanya kafar shi ke da wuya a tsakar gidan, ya shiga atishawa ba ƙaƙƙautawa. Baba na mishi yarhamakalla, amma bai iya ya amsa ba saboda yadda atishawa ta fi ƙarfin shi. Da ƙyar ta tsaya, ya kama kanshi da ke juyawa ya fice daga gidan da sauri, shi da Sani. Can zauren fita Sani ya ce, bari in kira ma Atina, na ɗauka za ka shiga ku gaisa da su Inna ne ko? Ya ce, no, ƙyale ta kawai, ba na jin daɗi, kaina kamar ana tsaga shi gida biyu. Zan je clinic in sha magani, gobe in na ji sauƙi na bullo. Sani jikin shi ya mace murs, ya soma zargin a nan gidan Bello ya ɗau ciwo. Shi kanshi ya ji ƙamshin mai hawa kai da bai san daga inda yake ba, bai kuma san ko na menene ba. Ya ɗauka maƙota ne, wala Allah Bello bai san ƙamshin ne ko? Allah masani. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba Bello babu labarinsa. A na shidan ne labari ya iske mu yana kwance a can wani asibiti a Jos. Na ruɗe, na rikice, na rasa inda zan tsoma raina in ji sanyi, na yi kuka har na ba uku lada. Ina na ga hanyar zuwa Jos, wa zai kai mu? Idan muka je gidan waziri muka ce a kai mu Jos, mun yi karambani da zaƙewa da yawa. To, amma akwai Allah. Tuna baya shine roƙo. To dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace mu anan kafin sanda za mu kawo muku kashi na gaba na wannan ƙasaitaccen labarin. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin. Mun gode.